Salamu alaikum. Sarari shawagin jirgi kai gaba dai Sanusi gwanina a dafa. Dama na san ai ba za ka wuce wannan majalisa. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Malam yawo malam yawo shafa gurma. Malam wadaki kon Allah. Barka ne. Malam wadaki kon Allah. Malam yawo. Bismillah ga gurin zama to alhamdulillah. To malam yawo. Aish Allah na. Malam wadaki kon Allah. Malam yawo. Ya gari ya aiki. Lafiya kalau. Ya kokari ya kowa da kowa. Alhamdulillah ya aiki. Ya gurmaya. Kai ana fama fa. Allah shige mana ga malam yawo. Wato dama ina son in ganka ran nan ka dauko zaka kana cikin bani labari. Wato kuma sai aka kira ka a waya kuma shikenan ba mu sake haduwa ba. Ai neman da nake taimake yanzu wannan neman da ka gaina na ce ba za ka wuce wannan majalisa ba zan same ka ana. Wannan gaskiya ne wannan. Wato malam ya'u Na'am. fom din nan dai da na gaya maka. Na'am. Wanda dini mai shago ya aiko min da shi har gida. Dini mai shago dan tuka. Yawwa kanin dan lami. Na ji dai. Yawwa. To shine aka ce min yana dauke da muhimman abubuwan da Sunusi Sa'idu Maji daɗin Iru yake so ya gabatar da shi akan wannan takarar tashi. Alhamdulillah. Sai na ce to ni ka san ba mi boko ba. Gaskiya Sai ne. na kira yaro na ce mai kai zo. To dama sai na je na tara jama'a. Na'am. Zan musu bayani na kirawo yaro na ce yi mun bayani akan wannan takardu. Wannan gaskiya Yaron ne. nan ya mun bayanin komai ɗaya bayan ɗaya akan waɗanda abubuwan suke ɗauke da shi. Haka nake To son ni aiki. dai ina ta kokonto saboda yaron nan kaga ilimin nan dai ba su daɗe da fara yin shi ba. To da yake dai Allah ya sa dai suna tare da waɗanda suke taimaka musu kuma komai suna samu akan ilimin nan. Ai duk mutumin da ya samu ilimi a lokacin da Sunusi Maji daɗi yake kwamishinan ilimi to dan firamare ma sai ya karanta maka takarda da turanci. To gashi na gani amma dai kokonto nake da Allah mala ya'u ƙara karanta mu takardar nan. Ƙara karanta mu. Wato ita wannan takarda da kake gani wato da farko sallama aka yi irin ta addinin musulunci. To kaga nan kamata ya a ce mu sallama da aka yi da arabi aka yi. Mu arabi muka yi. To bari in karanta maka ji yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana jama'ar karamar kananan hukumomin Kiru da Bebeji. Ni Sunusi Sa'idu Maji daɗi wanda kuke so ku zaɓa a matsayin wakilin Kiru da Bebeji ba don komai ba don in kwato muku 'yancinku da ayyukanku daga gwamnatin tarayya. Irin ayyukanku waɗanda gwamnatin tarayya take bayarwa ta hannun wakilai su ne kamar haka: gyaran manya-manyan gadoji da manya-manyan kwalabatai waɗanda suke karkara da birane. Aikacin wa'ai na karkara mu ne. Aikin ta mai zuwa tarayya ne. Sai kuma gina bulok ma'ana gurin zama na ɗalibai na makaranti ma'ana makarantu firamare da islamiyoyi. Mutumin Allah mai albarka kai. Gyaran asibiti da hanyar titi da wutar lantarki tare da ruwan sha na famfo da gina bohol-bohol ga guraren da ruwa bai je musu ba na famfuna. Tallafawa manoma taki, garmunan shanu da sauransu ba don komai ba don gudanar da yin noma. Tallafawa 'yan kasuwa manya da ƙanana wajen ba su jari da kayan sana'a da koyawa masu sana'ar hannu 'yan kasuwa. Masu sana'ar tuki babura, mota da sauran 'yan kasuwanni waɗanda suke neman abinci. Yin empowerment ga dukkan al'umma talakawa, tallafawa masu bukata ta musamman, ba a bar mata ba da ba su jari masu yin sana'a na cikin gida. Ba da bayan haka samar da muhimmin
aiki na tsaro a yankunanmu yawwa muhimmin aiki na tsaro samar da ababen more rayuwa domin walwala da jin daɗi a yankunanmu duka wannan bawan Allah zai kwato wannan yancin domin da zartan ina malam yau ina jin ka duk abin da ka faɗa a nan gurin yaro na yi da karanta mushi kakaf rankata kaf to kai da kenan yayi karatun bakar firamaransa a zamanin Sunusi Maji Daɗi lokacin da wannan bawan Allah ya mai albarka aikinsa da inganci kaga a baya yaron nan na ba abin da ya sani to wannan ayyukan da ka gani dukansu Sunusi Maji Daɗi ba zai rage ko ɗaya ba sai ya kawo mana ba fa shi baya yin cusa ba a bashi haƙin al'umma yayi cusa ka yarda da wannan abubuwan da na karanta maka gashi kuma na gani kuma ya karanta na gani to ka yarda da abin da ɗanka shi ma ya karanta maka saboda haka wannan takarda wannan ba Allah ya mai albarka amin su amin Allah ya mai albarka ka je kai photocopy ɗinta ka rabawa kowa da kowa domin su ga manufofin wannan bawan Allah kuma duk lokacin da ya zo cikawa su mai kyakkyawan iri su yarda da abin da muka gaya musu gaskiya ne insha Allah domin ajiye record yana da matuƙar muhimmanci ai wannan takarda da gani insha Allah wannan takarda da gani sai an buga ta tafi miliyan nawa alhamdulillah wannan shine abin da ya kamata insha Allah malam na gode na gode sauka lafiya sai ka ji sai ji ba ko yawa kai ai abu yayi yadda ake so bari ma yanzu ne kokari mala yau na'am ai na manta ban tambaye ka ba Ya maganan huluna da riguna da motocin kamfe da sifiku. ayya ai ka kwantar da hankalinka ai Alhaji Garba mai mai kuran dan gora ya dauki nauyin komai Mai daki idan kun san ba aiwa dira ba Mikiya mai hangen nesa don a kusa daidai muku kaudi Ga mai kishin talakawa, bebe jigiru ya bullo. Sanusi sai da muke so dan majalisa don mu ji daɗi. Rabon kwado shi baya hawa sama ko ya hau zai sako Da sakan akan yi awa in an haɗa kwanaki a yi mako Baɗi ma kamar yau ce dai ga wanda Allah ya bai iko Jama'a kuma gode Allah kiru bebeji ga maji daɗi Ga mai kishin talakawa, bebe jigiru ya bullo. Sanusi sai da muke so dan majalisa don mu ji daɗi. Da ruwa akan yi alwala ko awa ba zai da kunu ba Ɗaki kuma in zai tashi ba a tsaya ta batun jinka ba Kifi musulmin nama shi ba sai